Nishadi daga Titi. Autan BBC. So bawan Allah menene sunanka? Sunana Umar sana ga wanda aka fi san da Bishop Faru. To yau ka ga ka a cikin shirin mu wato Nishadi daga Titi. Gaskiya ne. So muna so ka faɗa mana waƙar da za mu sama kai ma a dan gwada da kai a hau mu gani. Ina son waƙar DJ Wani Crush haka wanda ya shi da Dizel. Autan BBC online. Amati, Shurakin, and the law, but she's on a front of things. I'm tryna reach her, I'm tryna teach her, but she said she don't wanna learn, she wants a bleacher. Nigga ni blacky, now she get daki. Ina tunanin yanda zana zamo naki. So it's not. I'm all at 30, make a man. Also for cough, that's like a hawk. When my pocket empty, oh God, I broke. How I go do? To make her boo, natural wa yana kira aboki na habu. Habu ya ne, shinkabu ya ne. Ana dan gangara gun me suya ne. Somebody, where's it? Na sam zai wuce bati ba ina ji. What I say? Oh my guys, you gotta say they do me the summit rush. To tell it this, we're going to this, to know it is. Maybe na guy stick, maybe ma. Ta neme ni, maybe ma ita ce ɗazu ta dame ni. Zan baka punch, To akwai sponge, yarinyar da muka gani da kai a lunch. cut to the chase. What's the case? Na ga can baka ke wai in ba ta space. She loves her guys, but poor guy. Hafu karfi na. It's not easy to love someone. And that someone will then be in love with someone. Baba na gane, karka damu. Akwai yanda za a yi ta zamo taka. Ya kamata kai pull up, ya kamata ta gane cewa Yusuf you be my. Gaya wait Tony banda ko sisi. Rayuwata ke ce rayuwata kai ne daidai ni kan ba ci. Rayuwata kai ne. Rayuwata ke ce daidai ni ba cuta ba cutuwa. Bangon littafi na wanda yake dauke da duk labari na. Aurenki ƙarshen lissafi na. In na rasa kiran nan an raba babina. Kun ji sai ku yi shakka. Rayuwa na bada. Na aminta a yaɗa. Mai ki idan sai kauda. Ban ɗauka ba, kar in shiga damuwa. In ba kai ba, na faɗa ruwa. San ka a raina tamkar zanen zabuwa. Babatun ka da shi ko kai yi goguwa. Ana ta kawo suka ne. Ke faruwa, maimakon ka rage kullum sai karuwa. To masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar mu Autan BBC TV a YouTube channel. Ku nuna subscribing. Ba za mu gaza kawo muku wannan shirye-shiryen domin jin daɗin ku da nishaɗin ku ba. Mun gode. Sunana Autan BBC.